الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. barkanmu da shan ruwa, fatan an sha ruwa lafiya. Lallai neman ilimin addini wajibi ne ga ɗan adam mutum musulmi, domin da ilimin ne mutum zai san ya zai bauta wa Allah, kuma ya zai kiyaye ibadarsa da duk wani abu da ya shafi addininsa domin ya je ya haɗu da Allah lafiya. Shi yasa hadisi ya zo cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, wato neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitawa ga duk mai neman ilimi wani abu wanda zai sa ya ƙara samun ƙarin gwiwa, ya kuma ji cewa zai dage akan neman ilimin, inda yake cewa a cikin hadisi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna, wato duk wanda ya bi wata hanya yana neman don neman ilimi ko yana neman ilimi, Allah zai sauƙaƙa masa samun aljanna. Hakanan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a hadisi yake cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, duk wanda Allah ya nufe shi ko yake son shi da wani alkhairi sai ya sanar da shi addini. Ma'ana alama ce ta Allah yana son ka kuma yana so ya saka ka aljanna, sai ya saka ma san neman ilimin addini, domin da wannan ilimin za ka san Allah, za ka san haƙoƙin Allah da na manzansa da na bayin Allah, kuma ka je ka haɗu da Allah lafiya. Yan uwa mu dage, duk uzurorin da muke da shi na kasuwa, na iyali, na biki, na sauran abubuwa na rayuwa, to mu sanya neman ilimin addini a cikin tsarin rayuwarmu. Mu samu lokaci ko da kuwa awa ɗaya ne da za mu iya zuwa mu koyi addini, mu koyi sallah, zakka, mu'amalat da sauransu, domin mu haɗu da Allah lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.